Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah ala kulli halin. Tofa, mu dai jihar Kano sai dai mu yi wa Allah godiya, sannan mu ce kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba da yadda ita wannan kotu ta yanke wannan hukunci, duba da shaidu da aka samu da wasu abubuwa dai masu kama da haka. Sannan abu na biyu, gaskiya hakan da aka yi sai in ga kamar koma baya ne a siyasar mu ta jihar Kano. Gaskiya koma baya ne a siyasar mu ta jihar Kano. Duba yadda jihar Kano jiha ce wadda take cikin manya-manyan jihohi a Najeriya, wanda in ka ɗauki wasu jihohi ba su wuce guda biyu ko zuwa uku, dole sai ka sa ta a ciki. Amma a wannan yanayi da wannan lokaci kuma a duka an jirkita tsarin mulkinta. Gaskiya wannan abun da gaskiya ba na jin yi wa ɗan Kano daɗi, wanda yake iya duba tasawirar tsari da kuma yadda shugabanci ke gabata, da kuma yadda shugabanci zai rinƙa kafuwa bayan yin zaɓe, a ce ba daidai yake da lokacin da za a yi zaɓuɓɓuka na kowane jihohi ba. Alamu suna cewa 'yan ƙananan jam'iyyu da kuma wanda ba su da gwamnati a hannu zai wahala su rinƙa samun muƙamai ko kuma kujeru kamar irin su gwamna da 'yan majalisu a nan gaba gaskiya. To ni dai da wannan ne dai a ra'ayina nake ganin gaskiya hakan da aka yi sai in ga wata maƙarƙashiya ce daban. Duk da dai shi kansa gwamnan na shi Abba Kabir Yusuf ya yi tafka manya-manyan kurakurai, duba da yadda ya zo ya rinƙa rushe-rushe, ya rinƙa ta'adi a jihar Kano, wanda kuma gaskiya hakan ba daidai ba ne. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana duba zuciyar dukkan wanda ya zo da zuciya guda ɗaya. Amma in ka duba za ka ga su shigo da zuciya ne ta ramuwar gayya, ko in ce zuciya ta kawai ramuwar gayya kawai sun kira abin. Duk da abubuwan da suka aikata na kurakuran duk bai shafi wanda suke ganin ya shafa ba. Idan adawa suke ko kuma suna ganin za su yi wa tsohuwar gwamnati ne wani abu da zai ƙuntata mata ko ya mata rashin daɗi, to ni sai in ga abin da suka aikata na rushe-rushen dukiyoyin al'umma ai bai shafi tsohuwar gwamnati ba. Talakawan Kano, jama'ar Kano su ne waɗanda abin ya shafa. Duk da na ga suna ta wani iƙirarin cewa wai an cuci 'yan jihar Kano idan an ƙwace wannan kujera ko kuma idan an yi kaza an yi kaza. A'a, to amma na farko abin da za a duba a gani a nan ai shi ne su ma sun wulaƙantar da dukiyar 'yan jihar Kano, kuma sun wofantar da ita. Yanzu roundabout ɗin ƙofar gidan gwamnati me ya yi? Me ya sa za a ce wai sai an rushe shi an sake sabo? Alhalin ga tarin aikace-aikace nan da suke a waje. Ka duba makarantun firamare duka sun lalace, asibitoci, so ga su dai abubuwa da yawa. Sai in ga misali wani kuɗin da za a je a kashe wajen renewal ɗin wannan gurin, ko kuma in ce a rushe shi a sake sabo, ya isa a yi wasu aikace-aikacen da talaka zai gani. Sannan kuma talaka zai amfana, sannan kuma ya ji daɗi da shi. Gaskiya dai wannan gwamnatin ta tafka manya-manyan kurakurai, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ma zai iya jarrabar su da wannan. Domin ba komai ba ne, duba da yadda aka zo aka ci mutuncin talaka, aka ci mutuncin dukiyarsa, aka wulaƙantar da ita ba da wani dalili ba. Ko da an yi abubuwan nan ba bisa ƙa'ida ba, ba kan tsari ba, ita gwamnati ta zo ta yi bincike, sai ta duba ta ga meye daidai. Shin barinsa shi ne mafi alkhairi ko kuma rugurguza shi? Idan barinsa shi ne mafi alkhairi sai a rugurguza. Idan kuma barinsa ne mafi alkhairi sai a ƙyale shi, domin jama'ar Kano ne suke amfana. Domin guraren nan guri na kasuwanci, ko mun san jihar Kano jiha ce wacce take ta 'yan kasuwa. Jiha ce wacce take 'yan kasuwa ne suka kafa ta, kuma kasuwanci shi ne nan ƙashin bayan rayuwarsu gaba ɗaya. Kaga duk abin da za ka yi wa ɗan jihar Kano a soko na, a ƙaramin tunani na, bai wuce ka bunƙasa masa ta yadda zai kasuwa ba, bai wuce ka bunƙasa masa kasuwancinsa ba.
To alhamdulillahi Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi, Allah kuma ya mana zaɓi mafi alkhairi alhamdulillah.